Yo ani wani alwalan ma ne. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ita kenan. Ashe 1000 na dan ga dan a taban nan. Yo ni na sallah za ta yi wo. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ma ya gani. Ni yanzu ina ce zan yi sallar nan ma dai ban san abin da zan karanta ba. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Yawa dan gari. Kai ne na taɓa nan ko? Ni ne wallahi. Na je na duba kawai sai daga naira. Wallahi. Ka Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Kai. Wala ka ga na alwala sallar ta ki wa yanzu kuma hayyaci na da daidai. Na duba kawai sai daga naira. To na gode fa wallahi.